Assalamu alaikum, barkanmu da war haka. A ci gaba da kawo muku bayanai masu muhimmanci dangane da GT Bank. Yau na so zan yi magana ne akan yadda customer zai blocking katin shi idan ya faɗi. Da zarar katin ka na GT Bank ya faɗi, ko an sace shi ko ka nemi shi ka rasa, abin da za ka yi shi ne za ka ɗauko wayarka da kake yin amfani da ita, da kuma SIM card ɗinka da ka yi rijista da shi lokacin da ka buɗe account ɗin naka. Za ka yi dialing ɗin *737*51*74#. Daga wannan line da kake samun alert za ka tura, sannan zai buƙaci cewar ka sa PIN ɗinka da kake transfer da shi. Idan ka yi amfani da haka, katin ka za a yi blocking ɗin shi, sannan kuma ba ka da wani rabi na cewar za ka je banki ka bi layi, wala Allah kafin ka je ma an riga an yi maka illa a cikin account ɗin naka. Zan ƙara maimaitawa *737*51*74#, za ka tura wa line da ka rijista da shi na GT Bank. Sannan idan an buƙaci PIN, za ka yi amfani da PIN ɗin da kake transfer da shi na *737*. Wannan zai baka dama ka yi blocking katin ka ba wanda zai yi amfani da shi. Wannan ce dai hanya mai sauƙi da za ka yi blocking katin ka. Kar ku manta *737*51*74#, za ka tura wa line da kake samun alert da shi. Idan an buƙaci PIN, sai ka sa PIN ɗinka da kake transfer da shi na *737* ɗinka. Sannan kuma ka tura, haka zai ba da dama a blocking katin naka. To muna so ka subscribe wannan channel ɗin namu idan shi ne kallon bidiyonmu na farko. Idan kuma ka riga ka yi subscribing tun a baya, muna so ka yi like ɗin bidiyo ɗinmu. Muna godiya.